Me yasa jikin Ariana Kamora kuma free ga wanda duk yake gadin ta zai iya taba ko ina a jikinta? Ko dai kusan da cewa akwai guraren da yawa bai kamata a ce mai gadi ko mai aikin ki ya taba miki ba ko da yaushe. Amma sau da dama wannan jaruma mai suna Ariana Kamora tana barin jikinta kowa iya taba ta, kuma wannan mata tana da kuɗi kimanin dala miliyan 6, wanda a matsayin ki na jaruma bai kamata kowa ya dinga dadima jikinki ba. Amma wannan jaruma mai suna Ariana Kamora jikinta ya zama kamar dutse ne wanda duk wanda ke da bukatar iya tabawa. Kuma haka zalika wannan jaruma tana irin shigar da ta ga dama a jikinta. Ta gaya wa manema labarai cewa duk shigar take yi fa yawancin shigar take masu kula da ko ce masu gane da suke mata wannan shigar tata, domin ta ce su kai su iya ganin kyan da take da kuma yanda take fita an tisa wannan kayan, kuma tana samun ƙwarin gwiwa daga gare su saboda in su mata wannan shigar ta jin daɗi a ta ji kamar ta fi kowa a duniya. Ta kuma ce ba za ta iya sa shigar kowace kaya ba in dai ba an ce ta saka wannan kayan ba. Kuma ta ce idan suka mata wannan shigar ta ce daga ta fi take jin a jikinta cewa ta fi kowa, kuma wannan aiki tana biyan su 100% sakamakon wannan aikin da suke mata, saboda ta ce masu aikin suna fitar da ita kunya da kuma wannan abin take samu take biyan kuɗin makarantar 'ya'yanta. To shin kai mai kallo ko wance mai saurare idan ka baka wannan aikin a naira miliyan 1 za ka yi wannan aikin? Ga mun ra'ayinku a comment section da jini ma.